Baba amarya Yarlalle, amarya Yarlalle. Kaka sanna amarya, amarya Yarlalle. Tilasta na kirawo mai komai ya Allah, shi ne wanda ya aiko manzo dan Abdallah, har ma yayi mana iko kullum za mu sallah. To Allah ka ji kaina, kare ni da duk aikin barna. Alai har da sahabbai na sa su cikin baitin, komai nasu da sun kai daidai ba sa shutin. Kauna ta su da ramdam mana kama ba kotun, sun yaƙi asali na bin wanda ya fifita manzona. Bayan na yi salatin yanzu baiti zan fara, dan na hangi amarya ga wata gefen zara. Ga wakar ku ta aure rabiya nufa yau na dora, kun iske nasara ku yau gare ku nake biya baitina. Hadisan na amarya Abdulle yau ango, ga turmi da tabarya yau dai ba sai jango. Kun dace fa masoya, soyayya ce jigo. Abdul ba shi da sanya kan komai mai shago auna. Ribar su a yi aure yanzu komai zai fara, baitoci na amarya yanzu ma zan fara. Mun ta jira da sumaye gashi yau dai an daura. Abdul ya amarya fati dai ya ɗauka ƙauna. Mai kyawu da shirya kyakkyawar yarinya, ga tsafta a sani na fatan ma akwai kunya. Yau ranar ki ta aure to ki tashi ki dan juya, ga dangin ki amarya kowa ya zo har ya zauna. Kin kere wasu anni da shigar da kika yi leshi, ko da ina ba ƙarya kamshi ne ke tashi. Duba kafa ta amarya ta kalmi ga kunshi, lallai kun wuce saura ba kwana yin bashin kauna. Taron ya cika daidai ga har ya tumbasa, mai kina ku ya kwana da idanu ga kwansa. In karfe ya ji rana wata ran za yi sasa, kowa na da irin na shi fa bauchi suke masa waina. Gyara shirin ki amarya daga ke ɗai ba kari, ke da mijin ki amarya yanzu kun hau kan tsari. Za ya siya miki jirgi har da mota mai tsari, to ku kula da amanar soyayya ba gorin kauna. Abdulgun ka na zo ne sako yau zan baka, to ka kula da amanar amarya an baka. Duk da ina da yakini da kai ba na shakka, sai kayo haƙuri dai sha'anin aure shi ne kauna. Ka san ka zama bango ga amaryar nan taka, ci harsha sutura duk yau ya koma kanka. Sai kayo haƙuri dai yanzu ba ta da tunkarka, a daɗi ko kuwa kunce tana da ta zama matar ka auna. Ke magunki na dawo amarya fatiti, to ki kula da mijina ki karde yokunci. In ya fice kafin ya shigo ki gyara gurin bacci, in gajiya ta cinye jikin shi ki bashi ruwan zafi ya sha. Ke girki dan gayo aje shi cikin ɗaki, in
in ya shigo ki zuba mai, ki bashi cikin baki, komai ma ki kula mai kamar bawan sarki. Dan neman aljannar ki kar da ki ce kin ke fadi. Dangi na ku na ango suna murnar aure, suna na sai na shiryo da daidai ba ware. Bare da kai zan fara Alhaji Hayatu Bindawa, babban mutum na mutane ne da baya halin rawa, shi ne ya ɗau nauyin waƙar da na yi muku Bindawa. Abokai za na kirawo a yanzu a baitin nan, ina kake sinu silado sai na kira ka a waƙar nan. Nura dole ya yi murna, Ibrahim Yarlalle yana murna, Abu Manjo murna, Yusuf Babawa yana murna, sai na sanya ka Alhaji Hayatu yana murna. Da kanne gun ango ku tsaya yanzu zan yi kiran suna, Aminu yana murna, Amarya yau murna, Salafata yau murna, Nufal Amara na murna, Sa'adatu ta yi murna, sai na gaishe ki a baitina. Iyaye gun ango na gansu suna murnar aure, Alhaji Hamza ya zo, Alhaji Yahaya yau murna, Alhaji Hassan ya zo, Hajiya Amira tana murna, kakawayen Amarya sai na sanyo sa a waƙena. Amina tana murna, Fa'iza Rabi'u ta yi murna, Hawa'u tana murna, Hadiza ku zo ku ji waƙena. Sai anti zan gaida na Amarya zan yi kiran suna, Anta Amina ta yi murna, Anta Ladidi tana murna, Anta Binta tana murna, Yaya Bahari yana murna, Isma'il ya yi murna, Yaya Bashir ma ya yi murna, Yaya Isa ya yi murna, Yaya Imran ya yi murna, Maryam na murna, Sa'adatu mata yi murna, Halima tana murna, Yaya Rukayya tana murna, Wasila ta yi murna, Yaya Hadiza tana murna. Yayan Amarya a yanzu zan yi kiran suna, Baba Ishahu ya yi murna, Baba Abu ya yi murna, Baba Lawal ya yi murna, Baba Labiri yana murna, Maman Zainab murna, Maman Aliyu tana murna.